kullum fita gidan waɗansu da mita su mallaka lau muka huta ta ɗan da masu farauta wasu yanin ta zo mu mutita suka tari mara bota rigen haya mota abu da ku zauna dukan su gudana inda mai rike gwamna ku taya mu da murna ku masu amanna ku ɗauka jin ku kona sai abbaka. Dauda Kahutu Rarara is a young man who has assumed national prominence in what he does. He is the president's singer, and it is with profound honor, with your kind permission, Your Excellency, that I welcome your son, I welcome your very own Rarara. Please put your hands together for him. Rarara has exactly 4 minutes. I gave other groups 3 minutes. But because he is Rarara, I'll give him 4 minutes. Azual.